danna like da subscribe tare da alamar kararrawa ta ce da mun saki sabon bidiyon mu za ku same shi a wannan channel ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah bidiyon mu zai kasance akan yacce za a yi ka kirkiri channel taka ta kankin kanka a YouTube. Alal misali wannan wayar ka ce kana so ka kirkiri YouTube channel taka ta kankin kanka, to da farko dai zaka zo ka nemi ina YouTube yake. Misali gashi nan, bara na bude data na. Bayan ka bude datar ka zaka shiga YouTube channel. Bayan ka shiga YouTube channel kamar haka zai buɗo maka ainihin YouTube channel. Alal misali wannan shine YouTube channel ɗinka. Bayan ka shiga YouTube channel ɗinka zaka danna nan guraren. Bayan ka danna nan guraren ga wani guri nan ya ka gani an sa account. Bayan account ne to zaka danna nan guraren. Idan ka danna nan guraren zaka zaba account ɗinka. To alal misali ni yanzu ina da account guda 3, to kuma guda 2 daga ciki kowanne na buɗe YouTube channel da su. To yanzu wannan na ukun shine zan koya muku yadda za a yi ku buɗe YouTube channel ta ku ta kankin kanku. To shine wanda zan sa a ciki. Alal misali bayan na sa wannan account a ciki, to za ku ga yadda za a yi ku kirkire ta ku YouTube channel din. Yanzu alal misali wannan account Google account din na ƙasa shine wanda ban buɗe channel da shi ba. Yanzu ina da buƙatar a ce na buɗe YouTube channel da shi, to zan danna shi ne. Gashi nan na zaɓe shi. Bayan na zaɓe shi haka bayan ya gama sacin kamar haka za mu zo mu duba nan guraren, wato ainihin za mu sake danna nan guraren. Bayan na danna nan guraren, to ga wani guri na an sa your channel. Nan your channel din nan shine gurin da zaka danna. Tunda ni yanzu ban da YouTube channel a wannan Google account din, kuma dama babu yacce za ka bude babu yacce za ka bude channel a wayarka a YouTube ba tare da kana da wannan Google account din ba. Dole sai ka bude Google account kafin ka iya bude YouTube channel a cikin wayarka. Yanzu alal misali na so bude YouTube channel a wayata, to ga wani gurin an sa your channel nan din nan zaka danna. Bayan ka danna nan guraren zai nuno min kamar haka. Gashi nan ina da buƙatar zan sa an sai use YouTube as Suleiman. To yanzu alal abinda nake da bukata yanzu a ce zan bude channel ita, zan sa mata kamar wani suna. Alal misali yanzu zan sa mata kamar Arewa. Yanzu gashi nan zan sa Arewa, kamar Arewa 24. Bayan na sa wannan Arewa 24 sai na sa kamar dan wani nickname da nake da bukata, kamar yanzu sa kamar TV haka. Sai na sa TV. Gashi nan Arewa 24 TV. To yanzu ga gurin da aka danna wannan create channel. Wannan create channel din kana danna ka kirkire channel ɗinka ta kankin kanka. Yanzu gashi nan an ce channel created. Yanzu na kirkire channel ta kankin kai. Yanzu kun lura gashi nan ya sa Arewa 24. Gashi nan ban da subscriber ko daya. Yanzu anan kasa sun ce min na kirkiri bidiyo, wato na asa bidiyon da nake da bukata. Anan ba ita ce hanyar da zaka yi uploading ba, saboda idan kana da bukata ce zaka yi uploading a wayarka, to zaka tafi ainihin YouTube studio ne. Can zaka je ka yi uploading, shine za su baka permission na yin uploading yacce ya kamata. Amma anan idan ka shiga nan guraren gaskiya idan ka yi uploading babu yacce za a yi ka yi targeting na mutane na channel, na wasu channel din da suka ansu har mutane su ga bidiyon ka, saboda zaka dinga loading ne idan ba targeting kuma mutane ba su gani ba. To bidiyon mu na gaba insha Allah za mu magana ne akan yadda za ka yi uploading a wayarka, sannan kuma har ka sami views da yawa a ciki, ka kuma samu subscriber insha Allah. Yanzu dai ga channel kamar na faɗa mun kirkire ta ba bidiyo ko daya. Yanzu bidiyon mu na gaba insha Allah za mu magana ne akan yadda za a yi ka yi uploading ka kuma yi targeting din mutane da yawa a ciki. Mun gode. Kada ku manta da Allah ku danna mana subscribing, domin shine zai karfafa mana gwiwa wajen kawo muku bidiyoyin da suka fi waɗannan kyawu da kuma abubuwan da suka fi waɗannan inganci. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ta mai albarka. Mun gode. Ku danna like da subscribe tare da alamar kararrawa ta ce da mun saki sabon bidiyon mu za ku same shi a wannan channel ta mai albarka.